tun lokacin da Shehu Usman Mujaddadi ya kafa daular Fulani da masana tarihi suke wa lakabi daular Usmaniyya, an yi sarakuna ɗaya har 13 a Kano. Bayan bayyanar Shehu, yaɗa addinin musulunci ya zama wani babban rukuni na aikin sarakunan Arewa, kuma Turawa ba tsame hannun suka caukan daga harkar mulki ba, sai matsayinsu ya zama su ne tsakanin talakawa da kuma gwamnatin Turawa. Sarki na 11 a jerin sarakunan Fulani kuma sarki na 4 da Turawa suka nada shine Alhaji Muhammadu Sanusi, dan sarkin Kano Abdullahi Bayero, dan sarkin Kano Abbas. An haifi Alhaji Muhammadu Sanusi a gidan waziri da ke tudun wazirci a cikin birnin Kano a shekarar 1902. Tun da ne mu ita ce kawo muku takaitaccen tarihin rayuwar wannan jangwarzo, to ya kamata mu soma daga farko. Shin ya taso lokacin ƙuruciyarsa? Bari mu je daga bakin limamin Yola, Malam Mahmud Umar. Ina daga cikin mutanen da suka san sarkin Kano Sanusi kwarai da gaske. Akwai kakata, wato Sharifiya ce matar kakana. To shi kakana malamin sarkin Kano Abbas ne, kakan Sanusi, wato a majalisa, wato yana cikin waɗanda suke ba da shawara a gun shari'a. To sun sarki Kano Sanusi suna 'yan yara sukan je gidansa. To da sun je gidan, wato ita kakannin tawa sai ta ga bai sa tozali ba, sai ta yi mata a ga ɗan sarki kyakkyawa amma ba tozali, sai ta kama shi sai ta shiga da shi cikin ɗaki sai ta sama tozali. Ta gaya min wannan zance, ni kuma da zo na gaya masa shi ya san wannan. Wace alama aka gani a tare da shi wacce ta nuna zai zama sarki? Kaninsa wato wakilin yamma Alhaji Isa Bayero na da amsa. ake tare a halin kuruciya, an ga wasu alamu ne a tare da shi wanda ake tsammanin cewa lallai wannan gaba akwai wani babban al'amari da zai faru a gare shi. An ga irin waɗannan alamu? An gani yanzu ya fi nuna da ke amani na inda yake ina sakin motsa ina haka karo saboda lalle mai haka lalle za a wani abu. Ya zama malamin hakimi a Bichi a shekarar 1925, kuma a wannan lokaci mahaifinsa Abdullahi Bayero shi ke rike da sarautar hakimin Bichi. Ana iya ganinsa a nan yana karanta masa wasiƙa. Ya zama hakimi a shekarar 1926. To ya gudanar da aikin. Ga ɗan masanin Kano Alhaji So mai tamasile. Ni ban taɓa ganin sa ɗan sarki mai biyayya game da ubansa ba, mai tsayawa akan abin da duk sarki ya ce shi kenan shi ba wata magana irinsa. Yo wanda ya kan ɗauki wannan halinsa masu ce sai ɗan iya ado, domin shi ɗan ado ɗan ado misali ɗan ado ba shi da abokin gaba sai abokin gaban ubansa, ba shi da masoyi sai masoyin ubansa. To haka sarkin Kano Sanusi yake tun yana ɗan sarkinsa yana ciro ma mutum ne wanda yake babe mai ƙarfin gaba. Ka san dalilin da yasa da kai ce babe mai ƙarfin gaba? Ka san a lokacin babu wani mutum hakimi wanda yake zama a bayan mota, sarki ne kaɗai zai zauna a bayan mota, amma sarkin Kano Sanusi tun yana ciro mansa shine kaɗai wanda muka sani hakimi yake zauna a bayan mota. Ba da raini ba
don imani da Allah. Duk sarkin da ka sani a ƙasar nan hannu yake bashi tun yana ciro masa. Sarkin musulmi ne kadai idan ya gan shi zai tattara kyalkyabbarsa ya risna ya gaishe shi. Amma su kan sarakuna sun yadda ciroma ya fi ƙarfin ɗan sarki. Sarki ne bai hau ba tukun. Saboda haka duk sarakunan nan yawancinsu miƙa masa hannu suke yi, ba sa yadda ya faɗi ya gaishe su. Shi ma ba ya faɗuwa saboda ya san girman da suka bashi da girman da Allah ya bashi. Alhaji Muhammad Sanusi ya zama sarkin Kano a ranar 24 ga watan Disamba na shekarar 1953. Don ƙarin bayani, bari mu sake waiwaitar limamin Yola. Abin da za a faɗa a cikin sarautarsa shine abin mamaki wanda ba a taɓa yin irinsa a nan ƙasar ba. Radda mahaifinsa ya rasu dan Alhamis. Kashi gari ran Juma'a kan dashi sarkin Kano. Saboda kaga cancantarsa ta tabbata. Cancantarsa ta tabbata. Ran Juma'a ran Alhamis mahaifinsa ya rasu, amma ran Alhamis mahaifinsa ya rasu ran Juma'a kan dashi. Saboda haka ya nuna cancantarsa. Hawansa gado abinda ya fara yi sai aka ce da shi duka majalisar shari'a, ni ina cikin malamin majalisa a lokacin sanda sai Kano bayar da su ni malamin majalisa ne, wato na gaji mahaifina a lokacin. To wato sai aka ce ita majalisar nan ta mahaifinsa ta yi rauni, an samu abubuwa waɗanda suka sassaba. To abubuwan nan da suka sassaba shi yasa ya kamata a ajiye wannan majalisa, ya hau sarkin Kano da sabuwar majalisa ta shari'a. To ina daga cikin waɗanda aka ajiye a cikin wani lokaci, da ni da Alhaji Nasiru wannan kabara, da Malam Dan Amu Mali wanda yi yawan Kano, da Malam Abubakar, to ne malaman majalisa guda hudu wanda aka ajiye aka sake diwan sababbi. To shi a gurinsa da aka zo sai aka ce to ai ni ban daɗe da farawa ba, saboda haka cikin wani abu da ake da'awa ni ba na ciki. Aka ce ya kamata har shi ɗin ma a tsaye da su, to aka tsaye da mu duk baki ɗaya. To a nan gurin sai ce to ni zan ba shi wani aiki, to shi nake son faɗa wannan. A nan gurin zan ba shi wani aiki, shi kenan aka ajiye mu. To ba da daɗewa misalin yan kwanaki kaɗan sai aiko ma da kishiyo madakin Kano shiyo, shi gaya mun ya tanaji aiki wanda zai bani ko zan karɓa. Shi da gaya maka da shi na karɓa. Wato wani aiki ne, aikin yaƙin jahilci wanda na addini wanda babu shi a nan, ba a taɓa yi ba. Illa yaƙi na lankwasa da yake cewa ana jin lankwasa ko yaƙi da yake na lankwasa, wato shi ake kadai, amma na addini ba a yi. To asalin kuwa abin da an kawo shi sarki mahaifinsa bayar ya kawo magana akan a sa na addini. Mu a gurin mu ba za a tara mutane ba a koya musu addini ba, in ji ba. Aka ce ai ba kuɗi wanda za a sa wannan za a biya waɗannan mutane a dubi yawansu, ba kuɗin da za a biya. Shi kenan aka ƙare. To garin sarautar sarki Sanusi sai aka ce to abin da ka hau sarkin Kano, amma abu mai nauyi a ƙasar Kano yaƙi da jahilci bai yi tafi yadda ya kamata ba. Wato mutanen Kano suna da yawa, bai yi yadda ya kamata ba, yana baya. Sarkin Kano sun sai ya gaya musu ya ce ai ku ne ba ku bari a yi ba, dan sarki tuni ya gaya muku ya ce a sa aikin addini a ciki. To aka ce ba kuɗi, tun aka ce saboda haka abin da ya hana yaƙi jahilci ya ƙasa ta kenan. To yaya za a yi? Suka ce in aka bani dama ni zan yi, kuɗin kuma da ake nema zan iya samuwa. To daga wannan kula da shanin addini kwarai da gaske, kuɗin da ake nema zan iya bayarwa, zan iya samu su. Shi ne mun yadda. To shi ne aka zo a biya, amma aka ce an bani wannan aiki. Aikin ba komai fa a ciki, ba rubuta komai ba. To saboda haka ni na tsari manhaja wacce za a yi aikin, na rubuta littattafai wanda za a karanta a yi aikin. Wato duk ƙasar nan baki ɗaya, to da aka tabbatar da wannan an ce an bani wannan aiki. To saboda haka sai aka dace sarki zai zaga ƙasa, sai aka tafi da ni duk ƙasar Kano baki ɗaya aka zaga, ba garin da ba a je wani hakimi. To da ni aka je. To sarki zai ce da mutanen ƙasar baki ɗaya, mutane an taru, sarki na sabu ana kallon sarki. Sarki zai ce na fitar da sha'anin aikin addini, na gyara addini, zan kawo shi. Saboda haka ba za a jima ba zan turo wani malami wanda zai zo ya gaigaya muku aiki. Saboda haka ni ina jin duk abin da ake faɗa, kuma duk ina kallon
kallon kowane gari. To aka yi haka, saboda haka aka ce an tabbatar da wannan aiki an bani. Shikenan sai na rubuta wannan manhaja, aka zo aka ce to aka rubuta kowane hakimi cewa ga nan zan zo in wannan magana in kafa wannan aiki. Saboda haka babu garin hakimin da ban je ba a Kano. A tara mu mutane a ce ga malamin da sarki ce zai kawo to gashi to ku ji abin da zai faɗa. To abin da nake ce da su in ce ko duka dai limamai ne su ne suka taru a gurin ce domin aikin na limamai ne, sarki ya ce limamai su taru, in liman ba shi da dama yanzu ya kawo ɗansa. To haka ya tara malaman na zaɓen malamai ya zaɓa. To ina ce da su liman ba wani aiki ba ne sabo da aka kawo, a'a hanya ce ga ta doguwa ga gajeruwa. To abu gajeruwar shi ne, saboda haka zan tattara abubuwa na farillar alwala, farillar sallah, tauhidi su za a yi duk ƙasar na aka kafa wannan abu. Faɗin ƙasar Kano ba ɗaya, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Saboda haka wato abin da ya gudana kenan. Kuma abubuwan da ya ci a ina ciro man Kano abubuwa ne masu yawa, wato suna da yawa kwarai. Ina ganin abin da zan faɗa a ciki dai wato cewa yana ciro man Kano wato ya koyi ya tsaya makaranta, wato Wali Suleimanu shine malaminsa da Ahmadu Abbasi ne ya rasu, kuma sai ya kama Wali Suleimanu uban na'ibi wali. Wannan malamin shine malami na wanda ya shine fara yin walin Kano, shine malami a gusa ne karatu. Saboda haka wato malamin kamar da yake nan wato muna nan yana nan a haka yana ta karatu ya ciro masa ko shi zo ya karatu ko shi. To kuma ya zama dai mutum mustaqilli wanda ya san fannoni tun ba fannin sufiya ba, ya san abubuwa da yawa na sufi, saboda haka shi malami ne wanda ya isa ya yi sarki ba da shi. To abin sha'awarsa dai wanda nake faɗa shine zan sake koma baya radda akan da ai sarki Kano ran nan ya sallar juma'a shine ya hudu ba kuma kamar abin mamaki wato nace ni da ne ji ba rage wasu bai ko nuna ma amma bai kamar bai san kamar bai sarki Kano ba. A nan za ka iya yi wa masu kallonmu da sauraronmu bayani game da irin gudunmawar da ya bayar ba a Kano kawai ba, ta hanyar dangane ci gaban ƙasar nan ta fuskar tattalin arziki da siyasa. To bisa gaskiya shi dai sarkin Kano Sanusi ka sani wato babban bakin jininsa a lokacin goyon bayan gwamnati shine bakin jininsa a wajen abokanan hamayya. Ya tsaya tsayin daka, shi kuma dalilin da yasa yake tsaya tsayin daka saboda yana son a zauna lafiya. Domin shi kullum abin da yake cewa wato idan ƙasa bata zauna lafiya ba za a samu ci gaba ba. To kaga wannan yana da wannan abin. Ƙasa kowace iri ce ko a yanzu ne ko nan gaba ba ta samun ci gaba sai an samu zaman lafiya. Don haka wannan abin da yake yi da jan idan da yi da irin kama karyar da ake ciyawa ya yi saboda a samu zaman lafiya ne, mutane su cinikinsu su addinin su ƙasa kuma ta ci gaba. A wannan ko zaman lafiyan ya yi ba a nan ba a ko'ina kuma ko ba komi. Ai a wannan lokacin da Kano ta balle da duk Arewa ta balle, saboda haka shi ya rike wa Sardauna cibiyar mulkinsa ta zauna lafiya, shi ma miƙe kafa sosai. To ya yi wannan don ya samo wa Kano alheri, domin tun da yake an ce nake faɗa maka ce ko baka iya alheri ba kawai mai maka. Saboda haka abin da duk sarkin Kano yake nema a wajen gwamnati a lokacin sai a yi masa. Kuma a lokacin an yi masa Kano aka yi ba shi aka yi ba. Don haka ya nemi a yi wa Kano wani abu. To a lokacin har an yi wani plan za a yi Greater Kano. Wannan Greater Kano din nan za a yi titi daban-daban a ware inda za a yi masana'o'i da sauransu da hatta dam din nan da sauransu duk suna daga cikin abin da za a yi. Ina zaton wannan ne plan din da aka yi. Allah ji kansa Audu Bako ya samu ya karkade ta aka tada ita, shine ya shimfiɗa raya Kano kamar wanda ba a taɓa samun wani gwamna wanda ya irin na Audu Bako ba. Wato a zamanin zamanin sarki Murabu sarkin Kano Sanusi a shine aka yi plan, aka yi tsarin da za a yi Greater Kano. To daga baya da rashin jituwa ta zo har Allah Ubangiji kuma ya kawo ƙarshen mulkin sa, shine aka bar abin
aka zo aka samu kuma canjin mulki daga baya, Allah da ikonsa muka samu mutumin kirki mai kwazo mai son kanan Audu Bako ya samu wannan ya karkade kurar, ya zo aka yi shirya. Yau gashi nan abin da yake a Kano har yanzu albarka abin muke ci. Idan kare na ya riga da ta an ba shi sanda a watan Mayu na shekarar 1954. Zaki mai taho shi kusa shi na Ahmadu. Dan abudu gwanki ka ci maharba na Ahmadu. Rane mai ka da guzami na Ahmadu. Mutane na Amadu shi ko magajin garin Kano Alhaji Muhammad Inewada cewa yayi tsarkin halifa shi ke burge shi. Abin da yafi ba ni sha'awa a halayensa wanda ni ma nayi kokari na koya gwargwado shine tsarkinsa. A wannan lokaci watakila ma ko har yanzu wanda duk ya san shi zai tabbatar ma wato koyaushe a cikin alwala yake. Dan na tuna nakan je ina tare da shi mu yi sallah azhar tare, mu yi la'asar, a yi magariba, a yi lisha, amma ba zai sake alwala ba. Kawai abin da zai nema sai shi ya nemi ruwa ya kurkure bakinsa. To shi yasa yawancin mu ma tunda mun san haka yake, koyaushe mu ma a cikin alwalar muke, kuma muka koyi wannan. Har yanzu ina iya kokari na nima na zama ina cikin alwala saboda koyi da abin da na samu a lokacin da ke tare da shi. Wakilinmu Ilyasu Ma'aza Ahmad ya sare da mai martaba Lamidan Adamawa Alhaji Aliyu Mustapha, kuma ga abin da ya ce. To mutum ne lalle yana da nagarta musamman ta fiskan mulki da kuma yadda zai gudanar da ayyukan mulki da kuma yadda zai zama da jama'a. Yana da nagartan wannan kwarai da gaske. Har ka sani shi ne madalilin da ya sa wani lokaci a kan naɗa shi ya rike mukamin gwamnan Najeriya ta Arewa a lokaci. Wato an yi haka ne saboda an lura akwai yana da tsinkaya da kuma haƙurin zama da mutane. Kwarai da gaske, kwarai da gaske. To kuma a ƙashin gaskiya ta fiskan siyasan ƙasar nan kuma ka sani shi sai Kano Sanusi Murabu yana ɗaya daga cikin wakilai waɗanda suka je London saboda tsarin mulkin ƙasar nan. A lokacin ma ya yi ƙoƙari kwarai da gaske, ya jawo hankalin mu sauran sarakuna mu taimaka ga addu'a da sauransu don a sami cikakken nasara. Kuma ya yi matukan kokari saboda kuma irin kokarin da aka yi har yasa aka ci nasara, aka sami mulkin kai, aka sami abin nan ci gaba kwarai da gaske a cikin jamhuriyar ta farko wanda aka yi. Wannan duk yana daga cikin waɗanda suka taimaka ma harkar siyasar ƙasar nan. To a game da harkarsa ta fiskan addini wannan ina jin ba abu ne wanda sai na ta ba. Duk mutumin kasan na ya san sarki Sanusi game da harkin addini, irin haziganci da yake da shi akan haka addini. Mutum ne wanda yake son, kamar yadda na faɗi, yadda yake da nagarta ta neman yadda zai kyautata rayuwar jama'arsa da rayuwar mutane a ƙasar nan, haka kuma yake da nagarta ta fuskar neman hanyar ibada nashi da kuma jama'a nashi Jama'a da yake mulka. da jama'a da yake mulka. Gwamnan jihar Arewa
ɗan ƙasa na farko Alhaji Sakashin Ibrahim ya yi bayani kamar haka. Kuma mun saba da shi har ya zama abokinmu kafin kafin ya yi sarki. Ta a halin shi babu abin ƙiyayya ko kaɗan, sai dai soyayya. Sarki yana son ka kai kuma sai ka so shi a tilas ne. Don haka wato abin da za mu ce lalle sarkin Kano Muhammad Sanusi babu abin cewa da shi, sai dai sarki ne mai son mutum da komai da komai. Idan mun sauka Kano, saka mun sauka gida kenan, ba za mu tunanin mai digiri ba ko gidanmu ba, sai dai abin da muka iske a Kano. Domin masauki mu kuma a Kano daban ne, ana ce da shi gidan Ciroma. A nan muke sauka in mun zo, mun sani dama in za mu zo Kano za mu zo sauka gidan Ciroma. Mu ba abin da muka gani a Kano sai dai farin ciki da kome da kome. Wato muna zuwa kamar gidanmu, kamar ma abin da ake yi mana fiye da Maiduguri. Don haka wato muna son mu gwede masa ko da shi abin ya tsofa. Allah ya ba shi lahira. Sarauniya Elizabeth ta Ingila ta ba shi lambar girma inda ya zama Alhaji Isa Muhammadu Sanusi. Alƙalan jihar Bauchi Alhaji Baffa Mahmud cewa a lokacinsa ne shi murabus aka fara kiran sallah a gidan gwamna a Kaduna. Lokacin da ya yi makaddashin gwamna, acting gwamna na jihar Arewa, shi ne lokacin farko da aka fara an yi kiran sallah a gidan gwamnati. Aka yi kiran sallah, aka buɗe masallaci, ana kama salawati, wanda yake da can ba a taɓa sanin cewa ba a mana ko a saƙa zuci ba a jin cewa a gidan gwamna za a ji kiran sallah har mutane su taru su yi sallah ba. Na san tun kafin lokacin ya zama sarkin Kano yana cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin tsaye da siyasa a cikin wannan ƙasa ta mu, wanda suka tsaya wajen hanyar kafa taimakawa yadda kafa jam'iyyun da suka kau da mulkin mallaka suka dawo da mulkin wannan ƙasa cikin hannun 'ya'yanta. Na tuna a cikin watan Disamba na 1949 an yi taron farko na jam'iyyar NPC, wacce ita ce jam'iyyar farko, jam'iyyar mutanen Arewa, wacce ita ce jam'iyyar farko da mutanen Arewa suka kafa saboda su haɗa kansu, su tare kansu daga abin da ya taso musu, kuma su ƙoƙarin karɓan yankinsu daga hannun mulkin Turawa. Lokacin da aka yi wannan taro an yi shi a Kano, kuma na halarta, ana cin waɗanda suka halarci taron. Na san irin shawarwari masu amfani da ya bayar da ya a lokacin wannan taron. Kuma ina tunawa bayan an gama taro ya kira dukan bakin da suka halarta a cin abinci, wanda kuma da kansa yake zagawa yake raba mutane da suka halarta abincin. A wancan lokaci abu ne mai wuya kwarai da gaske, saboda yana matsayin hakimi Ciroman Kano, ga rasdan, ga DO, ga gwamna a Kaduna, ya fito ya shigo cikin irin wannan, ya ba da irin wannan taimako. Abu ne mai nauyi, ba mai sauki ba ne a can lokacin. Shi kuma dakin Katagum Alhaji Sule Katagum cewa lokacin da Halifa ya yi mukaddasanshin gwamna ko ya san akwai gwamna. Kuma in ka lura a don himmansa da kuma yadda ya rike Kano, da kuma yadda in ma sha'anin siyasa ne ko sha'anin komi ne ba, yadda ya yi dominatin abin, wato kan cewa ko kai wane ka san akwai sarki a lokacin. Shi ya sa ma har lokacin da gwamna na Kaduna zai tafi akan ashi acting gwamna, yawwa har a lokaci ya ran gari a ƙasar nan. Kuma a cikin sarakuna ai ka san a bisa
yadda tsarin yake kasan daga sarkin musulmi sai shehun borno sai sarkin gwandu sun a zo ga sarkin kano. To kuma ka san idan sha'anin ilimin zamani ne to sarkin gwandu suna na a lokacin kaza kaza bari da haka sa shi kuma ya abin da kyau ko kowa ya san akwai acting garna din ba irin ɗabi'arsa. To daga baya wannan abu na aka zo aka fara tafiya to sai aka fara ra'ayin sai wasu ka ɗaura ra'ayin kan cewa ba fa yadda za a yi wani na ka sani na son gaya maka lokacin da na zamo tun ban zama chairman public service commission ba akwai shi secretary of the premier ana ce masa Bruce Great Batch yanzu ya zama sa Bruce Great Batch to abokina ne personal friend na ko na zai ma kaduna a gidansa nake sauka to ban ce ya gaya min ba amma dai ina ga irin yadda ko na saba da mutane babban problem ne shine sai aka shi Sardauna ba so wani abu a Muhammadu Sanusi na son gaya maka kuma Sardauna ya dauka lalle akwai dangantaka tsakani ko bai manta alheri yadda sarkin Kano Bayero da shi kuma kan shi Muhammadu Sanusi yadda ya rike Sardauna ba to amma sai aka problem din kan cewa kai Sardauna ka gane fa wannan ra'ayin turawa ne da kuma wasu daga cikin ministers na Sardauna kan cewa in fa ba a wani ba a Kano ba bayan za a yi gwamnatin Kaduna ta yi karfi ba yadda za a yi kan cewa ba zai yiwu kan cewa native authority ta Kano wanda Muhammadu Sanusi shine ita shugabanta da kuma nan a tafi side by side wannan ba zai yi tila a yi wani abu wanda yake lalle za a gane yanzu fa akwai gwamnati a jiha wanda kowa tila ya saurara a jihar Arewa kaza to ba abu ne wanda ke mai sauki kamar da haka an samu lankayen ta a ce kaza in ka lura a cikin biography na samu na sakashin wanda wani professor ya rubuta kwanan ba lokacin da aka ce tila ya haka din da ya kira Muhammadu Sanusi ai wato shi sabili da ko karfin imaninsa ko kuma yana gani ma duk abin ko ma oho ai da ya tambaye shi yace masa to za ka yi ta cewa to kawai ai bai jayayya ba yace za ka sani shi zan sa hannu da musabili da ina ga maka shi dabi'a na lura shi amma komai zai yi ba a yi da wasa wato karfin imaninsa ya kai bai dauka ma wai Sardauna kowa ya su da shi a ya dauka to Allah ya kana al'amari shi yasa yace to kawai kuma tabbara binciken mafad din ma dan an tambaye shi ba zai dan ya da halin da in kai musu kasafi shi ba zai ce wai kaza sai ka samu wata gila abubuwan an ta tambaya ne da an dai kyale haka. Alhaji Isa Kaita wazirin Katsina ma ya yi mana bayani kamar haka. Wanda ya zama gwamna to shirin gudunmawa za shi ba da wanda ya zama shine duka don lokacin da gwamna ya tafi namu hutu to sai aka yi shawara shi Marigayi Sardauna ya shawara da mu ce to wane ne kuga ya kamata ya rike wannan wuri na gwamna to shine sai aka sanya shi sa adin Sanusi to ya zo wani abin ban mamaki ba taɓa kiran sallah ba gidan gwamna sai a lokacin nan ga ana kiran sallah a gidan gwamna wanda abin da yake ya ba mamaki kwarai da gaske wannan shi ba ka sha'awa da mamaki kuma za ka imanta da shi babu shakka to ranka a lokacin kana minista shi kuma gashi ina mukaddashin gwamna yaya alaka take a tsakaninku da shi ai tana da kyau kwarai da gaske saboda kusan ko menene za a yi a nan Kaduna ko a Najeriya sai an shawarce shi to wani lokaci ne akan aika in tafi Kano in je in samu Ado Sanusi shi dan iya wanda yake ambassador in je gidan shi in ce ga abin da Sardauna ke so premier kuma mu tai wurin shi wannan abu kuma sunan shi an gama don na tuna wani tafiya da muka kuma haji wato lokacin nan marigayi ana kiran shi Bello Malabu shine ambassador to sai Samurabus mun je tare da shi wannan haji to sai ya ce shi sai ya tafi jifa to dan yan Kano shi Ado Sanusi sai ta wajen su da Katagun ya ce muna so mu dai sarki kada ya tafi wannan jifa saboda ga shi jikin shi da rauni mu kuma za mu yadda ba a ture shi sai ce ani ba ni iyawa ai sai ku tai wajen waziri in kuka je shi ya san yadda zai magana da sarki ni ba ni iyawa to sai na tai wurin shi na ce to Allah ya ba sarki nasara da ni da ambassador da kai
na yi shawarar ba za mu ta jifa ba, duk za mu yi hadaya. Ya ce shi kenan an yi daidai. To irin waɗannan abubuwa har abada ba ni mantawa da su. Don na tuna wata tafiya da muka yi a Amerika tare da ni da Ibrahim Musu ga sha Alhaji Kanshi da Okere da Premier. Wato muka tai daga Ingila muka tai cikin jirgin ruwa kwana 4 har zuwa Amerika. To muka je Amerika fa inda aka ce tare aka tafi. Domin a lokacin da shi fa muka ta yi wani wuri inda ake shirin za a tafi wurin wata. Wato ƙasa hawa wajen 7 ne muka yi tafiya can ƙasa, wato don ko za a bugo ban ko menene abin bayan da za a same shi. To shi ne tare da shi duk muka ga wannan abin al'ajabi. A lokacin nan muka ga ana shirin za a tafi a je a ga wani wata. Abinda mun tsammani ba zai yi ba, amma sai gashi Allah ya sa an yi. 1960. Shi kuwa Sheikh Abubakar Mahmud Gome cewa lokacin da halifa ya zama sarki a shararai ba sake walawa a Kano ba. To sarkin Kano Muhammadu Sanusi Murabus, Allah ya ƙara tsawon ransa kuma Allah ya ƙara tsare imaninsa. Wato tun da na san shi da son addini, ko da yaushe wato haddai da la'asar karatu ake gidansa, malamai suna taruwa. Na taɓa halarta ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ina jin wato karatun da suke yi, kuma ya taho ya zaune a yi da shi. Bayan haka nan kuma wato tun da ya sarauta, wato shaitannu a gari ba su koma jin daɗi ba, domin ya hana haɗuwar maza da mata wato ko ina a cikin gari. Wannan babban abu ne, bayan da mutane sun saki jiki suna yin yadda sun kaga dama, ya hudu ya hana. Bayan haka nan kuma wato shi ne ya ɗauki sallah juma'a yana sallah tare da mutane a zamani yana sarki. Wannan ya ƙara ma musulunci ƙarfi, ya sa mutane su ji daɗin halartar juma'a, kuma sauraren huɗuba daga sarki wato tana shiga zukatan mutane fiye da ko'ina. To bayan haka nan sai kuma abin masu shan giya, duk ya hana ko'ina a ɗora shan giya cikin gari. Ban sanar mu kawai ba wajen arna wannan ba, tunda ba musulmi ba ne wasu, kuma ni ban san abin da ke gudana can ba, amma da cikin gari na san wato ko da warin giya an ka ji ga wani wanda an musulmi, to ya ba 'yan doka umarni su tsare shi har lokacin da safiya ta yi don a yi masa bulala. Wato ya tsaye da addini sosai gwargwadon iyawa, kuma duk abin da ya same shi to ya same shi ne saboda addini. Wato wannan shi ne itikadi na gare shi. Bayan haka nan kuma akwai wani abu shi ma, wato ina tsammanin kyawun halin da ya gada duka na son addini ya gade shi ne daga Bayero, mahaifinsa. Domin wato Bayero, wato kowane irin malami in ya tafi gare shi to zai girmama shi girma wadda babu iyaka. Wato kowa inda an ce wannan malami ne, to ko magana ya yi masa, ko kuma abin nan na san hamma makaranta kamin mu ita irin wasan nan da ake yi ta 'yan makaranta, wato in ya tafi muna wasa ta game da addini kuka yake yi cikin mutane. Wannan ba zan manta ba, don haka wato kullum ina yin addu'a Allah ya ji kan Bayero, shi kuma Allah ya tsare shi. Kuma na yi bakin ciki kwarai da gaske, domin na san da shi da Sardauna masoyan juna ne. An yi lokacin da Sardauna baya zuwa hutu ko ina sai Kano, kuma inda duk za shi fita wani wuri bai tafiya sai da sarkin Kano. To amma domin a raunanar da mutanen Arewa, sai aka yi kokari aka bata tsakaninsu. Wannan har ya kai ga fitar sarkin Kano. Wannan magana har yanzu ina tunata ina jin ciwonta, kuma ina fatar Allah ya gafarta musu su duka.
Allah ya gafarta masa Sardauna, shi kuma Allah ya tsare shi, Allah ya tabbatar da imaninsa, har mu mutu mu duka da imani gaba ɗaya. Har yanzu kullum ƙoƙarin nake yi in Allah ya bani iko in tafi in gaishe shi, in Allah ya so, domin bani mantawa da alkhairinsa, kuma Allah ya sa albarka ga zuriyar shi. To ai da kallahu yanzu wanda kira za ka yi wa waɗanda suke shugabanci, musamman ma dai sarakunanmu, waɗanda sarakuna ne a da na addinin musulunci, ake cewa da su sarakunan gargajiya kuma har suka yadda su suke da komai, su suke da abin da turawa suke kira executive power a hannunsu, aka zo aka zare komai, kuma yanzu ake kururuwar a samo musu ma abin yi. Wanda irin kira za ka yi musu ko nasiha? To wato ni da kan gani na, wato yana da wuya a ce ga wani abu da za a iya ba su wanda yake ba addini ba. Saboda haka wato in sarakuna za su tashi su yi aikin addini, yanzu ga shi Allah ya rayar da addini, mutane ko ina ana ta wa'azi, su shiga gaba, ba wai sarki ya taushi na wa'azi ba, a'a shi zan shi ne umda wanda yake shi an rike da harkar wa'azi na ƙasar shi duka. Shi zan ya yi kwamitin zakka, yana tara zakkar ƙasar shi. Ka gani zakka abu ne mai yawa, akwai 1/10 na noma duk zakka ne, 1/30 na dabbobi duk zakka ne, 1/20 na 1/40 na abin nan na kuɗi, wato abin nan zakka ne. To in sarki zai tara wannan ya raba ta ga malamai masu wa'azi da limamai, wato akwai aikin da ya wuce wannan, kuma shi raba ta kashi 8: inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa min as-sabili. Shi zan yana gudanar da waɗannan ayyuka da kyau, kuma yana nada limamai masu waɗanda sun kasan abin da suke yi, yana ba da iko ga malamai waɗanda sun kasan abin da suke suna wa'azi, ya zan komi yana gudanar da shi da kyau. Akwai aikin da ya wuce wannan, ai dama shi ne aikin da suke yi. Sannan tura suka to suka ce ai ba wannan ba, ko mu ga wani nau'i, ku ba sarakunan addini ba ne, sarakunan al'ada ne. Wannan idan mutum ya yi tunani ya aisa shi bakin ciki ga wannan. To ko yanzu in sun ka komo ga wannan, to ina ganin za su tsare mutuncinsu, kuma za su tsare girmansu, mutane za su ci gaba da girmama su kamar yadda sun kasa ba. Allah ya taimake mu. Magajin garin Zazzau Alhaji Nuhu Bamalli ya yi magana ne akan biyayyar halifa ga mahaifinsa. Yahan sarki iri ne. Ni kaina a garin mu Zazzau ni dan sarki ne, amma gawurta daban na ma dan sarki daban. To Muhammadu Sanusi ya gawurta tun yana dan sarki, ba sai ya zama hakimi ya zama shugaban Kano ko ya zama sarkin Kano ba. To babban abin da zan ce game da shi shine ninawa dalili da na ke zato shine ya sa ya gawurta tun yana ɗan sarki har ya zama hakimi, to har kuma Allah ya sa ya sarkin Kano. Ko menene dalilin da ya sa Sanusi ya gawurta? Abu ɗaya yana daga cikin dalilai na gawurtansa, shine bin uba. Mai biyayya ne ga mahaifinsa, kuma a yadda mu na waje muke hango abin, wato sarkin Kano bayar Allah ya gafarta mashi, in ya gita kara Sanusi ba a ƙetare ba, yana cikin ɗan ubansa kwarai da gaske a kowane lokaci, ko yana ɗaka ko yana waje ko yana gida ko yana daji, yana cikin ɗan uban shi, abinda duk uban ya ce abinda zai kenan. Ni a zatona wannan shine babban dalilin da ya sa shiga wurta.
mai martaba sarkin ilori alhaji zurƙalleni sulgambari shi ma ya faɗa abin da ya sani game da halifa. Ni na cikin zu sabon minista na what portfolio a lokacin kamar shi ma yake mun zama tare ya taimake ni ma na taimake shi ta fuska shawarwari kenan. Ko ma lokacin da ana sa ni hayaniya da shi na yi a kan kokari na Allah ne bai yadda da magana da na kawo ba. Allahu akbar. Allahu akbar. Saboda ina son shi na gaskiya kuma yana gani alama shi ma yana zo na. Mai martaba sarkin daura kuma Alhaji Muhammad Bashar ga abin da ya ce. Ni kuma Allah ya sa na zama minista a cikin shekara 1960 sai kuma muka sake haɗuwa da shi a majalisar gudanarwa. A nan kuma ya ci gaba da kawo shawarwari masu amfani kwarai da gaske game da duk abubuwan da za mu yi. Sabbin dokoki ne ko waɗansu manufu ne za mu aza don gudanar da ayyuka. Za a daɗe sarkin Kano bai yi magana ba, ko sarkin musulmi ko sarkin Katsina Usman, amma da duk suka buɗe baki suka yi magana babu shakka mu duka ministocin nan 10 wani abu za mu karu da abin da suka ce. A sha'anin siyasa sukan saurare mu kare su, a sha'anin ainihin gudanar da iko yadda ya kamata musamman harkar shari'a su kuma mukan karu da su kwarai da gaske. Wannan har shi ya sa ma aka bashi ikon gudanar da sha'anin aikin haji, musamman ya zama shine minista mai kula da aikin haji. Kuma ka sani saboda lurar shi da kwazon shi shine har aka sanya ya fara rike mukamin gwamna daga dai cikin mutane 'yan arewa a lokacin da Sanusi ya ta hutu. Babu shakka sa Muhammadu Sanusi mutum ne mai hikimar rike jama'a, mutum ne mai haƙuri wanda ya san ta kamata. Allah ya taimaki sarki, a cikin binciken da nake yi sai na ci karo da wani labari wadda yake nuna min cewa a zamanin da gwamnatin jihar Arewa ta yanke shawara saboda wasu dalilai na gyare-gyare cewar za a yi masa murabus domin ita gwamnati tana so ta yi 'yan gyare-gyare a NA ta wannan zamanin ta Kano. Wannan labari ya zo kunnan marigayi sarkin daura Alhaji Abdulrahman, Allah ya masa rahama. Amma shi sarkin daura a wannan zamani bai ji daɗin wannan labari ba, har ma ya yi wata magana wadda ta nuna rashin jin daɗin sai na gaskiyar wannan magana. Eto idan ma ne ba a ce sarkin daura Abdulrahman ba, duka sarakuna a lokacin da aka yi wannan in abu ya samu dan uwanka ba wanda zai ce ya ji daɗi. Amma lalle in an ce sarkin daura Abdulrahman bai ji daɗi ba, ba za mu ce a'a ba, domin na san kamar yadda na faɗa maka abokin ubana ne, wato akwai hulɗar zumunci tsakaninsu. Domin kwanan nan ina duba takarduna na samu wata takarda wadda ya ba sarkin daura amsa lokacin da suna London, shi sarkin Kano Murabu sa Muhammadu Sanusi, ana maganar gyara mulkin Najeriya a cikin 1957, inda na ga duk da yana can akwai hulɗa tsakaninsu. Sarkin daura Alhaji Abdulrahman, Allah ji kansa, ya aika mashi yana mashi barka da aiki, yana tambayar lafiyar shi, yana faɗa mashi labarin gida. Ta san mutanen da a
abin da ya fi damun su shine labarin damana. Shi ne zance wannan takarda mai cewa daga sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi zuwa ga sarkin Daura Alhaji Abdulrahman, gaisuwa mai yawa da aminci da fatan alheri. Bayan haka na sadu da takarda ta ran 17 ga wata. Na yi murna da kyakkyawan fatanka na alheri. Ina sanar da kai akwai alamun nasara kwarai da gaske a wajen shawararmu. Idan Allah ya so, fatan da kuke mana a game da wannan babban al'amari ba zai faɗi ƙasa ba. Muna ji a jikinmu kuma muna ganin alamun lalle da ikon Ubangiji za mu yi rinjaye. Allah kuwa ya ƙara taimakon mu, amin. Naka Alhaji Muhammadu Sanusi Sarkin Kano. Shi kuwa Sheikh Dahir Usman Bauchi cewa suna masu biyayya ga Halifa. Wato shi Halifa lokacin da Allah ya sa kwanan mulkinsa ya ƙare a Kano, aka mai da shi azare, shehu mai gidanmu gabaki ɗaya Shehu Ibrahim Kaula, wato sahibinsa, ya aiko da takarda yake cewa a cikin takardar na mai da kai khalifa ta a Najeriya da dukkan sassanin Najeriya. Duk wanda yake ji magana ta ya ji maganarka, duk wanda yake bi na ya bi ka, duk wanda yake shehunsa ne kai shehunsa ne a Najeriya. To wannan shi ne zamowansa khalifar mu, shi sarkin Kano Murabus. Khalifan mu ne shine wakilin Shehu Ibrahim yanzu a kanmu a nan Najeriya. Alaƙata da shi ni kuma ɗaya ne daga cikin khalifofin shehu ɗin, amma ina masa biyayya, shi mai gida yake gare ni, alaƙar mu kenan. Wato ɗaya daga cikin manyan 'ya'yansa, ambasada Ado Sanusi, ya faɗa abin da ya koya a wajen mahaifinsa. Ina wanda zai iya faɗa a ciki shi ne, wato almana ɗan da ya masa, wanda ina ɗaya daga cikin 'ya'yansa, wato ban ga wani bambanci ba tsakanina da kowane ɗan majalisa. Yanda zai ɗauke ni ko wani kenan ya da ko daidai wani da ba mu bambanci ko kaɗan. To wani kenan wannan shine babban abin da wato na rike. Wato inda aiki ne wadda ni da kuwa daidai ne, wato ba baya wani shi. To kuma banda wannan wajen shari'a sassan da ke gada wa kenan na ɗaya da cikin yan majalisa. To muka je fada wurin shari'a. Dama tun kafin a wannan ya gargaɗe ni cewar kar ne kula in samu baki a cikin shari'a. Kar wani zo da kana ishe wa shari'a ina buƙatar wani taimako ko wani abin da ko wata shari'a ta wani ce dama kar ma fara wani. Wannan abu guda biyu su ne wanda ba za mu garsu. Kuma ba dan an yi hakan ba saboda ganin kusancin ku da shi a lokacin mutane za su iya biyo ba hanyar ka, kuma waɗansu waɗanda ba za a iya da su a ba. Allahu akbar. Allah ya saka masa da alkhairi. To bayan Allah cikin kudurarsa ya yi nufin sa da tafiya azari tare aka tafi, kuma ana tare da shi lokaci mai tsayi a azaren nan. Abubuwa sun faru ko a azaran ko kuma kamar tafiya kauda ko aikin soji da aka yi. Shin waɗanne irin abubuwa ne suka baka sha'awa ko kuma baka mamaki a halin da kake tare da shi, ko a azaran ko kuma a irin tafiye-tafiyen da aka yi da shi? Wanda bai mu kuma azare babba ne bai ya ba da mamaki ko ya ba sha'awa shine wata irin haƙurinsa da wato imaninsa wajen wato ɗaukan kaddara, wani gargin da abin da ne gina yake son barke kan komai ba. Wato akwai zan iya tunawa san da yake a wannan ya gane wata ran wato mun yi kamar wata 6 da kuma ta zai to yake ce mun na ga wato ka da mu me shekaru me da dangan sai da shi ai wato gari ya saka shi mun dawo nan an kai mutane ba a zuwa gurin ba a wani ce ai wannan sai ga Allah godiya
ita kenan wannan kai suka yi wa ba ni ba ita da saboda kowa ya zo ni ba zai zo gona ba gona zai zo kai za a zo a dama shi da kai ana kaza a Kano ana kaza wani ya ce kaza wani ya kaza wani ya kaza wani kaza da farki na wannan abu babban alheri ne a gare ka da farki na wannan abu kai aka yi wa ba ni ba da farki na sai gode Allah. A nan za mu yi waiwaye adon tafiya. Marigayi limamin Yola Malam Nuhu ya tabbatar da abin da Ado Sanusi ya ce. Sarkin Kano Sanusi kuma mai son gaskiya ne, ko dan uwansa zai hukunta shi, ko ɗansa zai hukunta shi in shi ana ta same shi. Idan ya tambaye mu abin da shari'a ce shi za mu ga masa, in mun ga masa shi zai hukunta. Ko dan uwansa ne, kamar su dan iya Aminu sai da kama shi. Da wani dan uwansa shi Bello shi ma sai bai matsa masa. Ya huda ta ga ta dubi gidan makocinsa ya ce je tushe bai tushe ba kashi gangan ya koma ya je makocin nasa ya koma ya kuma kara ya ce shi a je a toshe lallai fursuna su je toshe ya biya kudin su aikin su. Alhaji Sayyid Sanusi ɗaya daga cikin 'ya'yan Halifa cewa ya mahaifinsa bai taɓa nuna bambanci tsakanin ɗansa da bara ba. Babban abin sha'awa wajen sarki shine a duk taron bai baya nuna bambanci da ɗansa da baransa da bawansa da kowa duk ɗaya yake ɗaukan kuma wani abun ma ya fi wa bare da wanda yake ɗan gidan a kullum baya nuna wani zancen bambanci ko wannan ba ɗan gidan ba ne ko wannan ni na haife to babu ruwansa. Kana zaune wani lokacin kan abu ya tashi za a ba wa wanda yake ba shi ya haifa ɗin ba kai kuma kana zaune kowa yadda za a iya nuna maka wani abu daban sau tari kai kafi wani to babban abubuwa kenan wato na sarki to kuma alhamdulillah kuma wani abu da muka samu mun sami training din haka alhamdulillah mun gode Allah. Sarkin Sakkuwa Alhaji Muhammad bin Abdulkadir cewa tun daga ran da Halifa ya sauka a Azare suke tare. Tun zuwan sanan Katagun ya zo na ranar 8 ga watan April 1963 da jirgi ya sauke shi muka zo da martaba ya yi masa maraba tare da waziri da 'yan majalisarsa ya ce to ga ƙanina wanda shine kamar hadimina kuma muna son dukan abin da ya tashi ko muna nan ko ba ma nan a iya neman sa ya taimaka dukan irin Halifa ya rike ni riko irin yadda mahaifi zai ɗauki ɗansa amincaccensa yardaddansa a rayuwarmu da shi saninmu a wannan shekara 16 ba za ka taɓa ganin Halifa yana zance na banza ko zance da wani ba aikinsa zikiri ko salatul fati ko takarar qur'ani iya rayuwarsa in dare kuma kullum in dai kana da mun yi tafiye fitar wajen dama da shi mun je kaula lokacin oranzi maka kuwa sai da ya kai har sau 16 sau 11 Allah na tuba sau 11 tun a tare da shi da kuma shehu Ibrahim mun je da tafiya kamar 7 tare da shi da shehu Ibrahim saura kuma mun yi ba tare da shehu sai dai 'ya'yansa to aikinsa kullum ibada shi ka same shi da wani mutum yana zance kai za ka ta zancen ka shi ko na takarar ƙura'ani. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya nufi dawowar Halifa gidansa na Wudil daga Azare a ranar 22 ga watan 12 1979 kuma kafin ya bar Azare din sai da ya jagoranci sallar Juma'a da mutanen gari ya kuma kai ziyarar ban kwana ga mai martaba sarkin Katagun Marigayi Alhaji Umar Faruk kuma ya musu nasiha kamar haka. Alƙur'ani da sunna a lokacin da ya iso garin Wudil gwamnan farko na farar fula a jihar Kano Alhaji Muhammad Abubakar Rimi
tare da 'yan majalisarsa da kuma marigayi malami Kano da sauran jama'ar Kano suka tarbi halifa. A mai da jawabin marhaban, halifa ya gode wa Allah. Kai da abin da muke na gode wa Allah. Shi ne Allah ya koyaushe. Wakilinmu Ilyasu Ma'azu Ahmad ya ziyarci halifa a gidansa na Wadal, ya kuma samu ana ta karatun. على ما كان عليه اليوم مدة 500 عام وخمس وثلاثين سنة. kamar yadda kuka riga kuka ji tun can da farko, halifa dai shekarunsa na haifuwa 80 ne har da toriyar 6, kuma 'ya'yan da ya haifa su ne 61 babu, daga cikinsu kuma an haifi 32 ne a zamansa na azare. Allah ya ƙara ja da kwanansa ya kuma ƙara masa lafiya, amin. A ƙarshe, hukumar NTA Kano na miƙa godiya ga duk jama'a da suka yi mana bayani, da kuma Alhaji Uba Ibrahim Ringin wanda ya taimaka da aljifinsa. Mun gode, wassalamu alaikum.